Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Ramsu TV. Mai sauraro kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing, da hakan ne zai kara min ƙarfin gwiwan cewa da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Ƙaddarar Maira kashi na 3. Sauraro kada fa ku je ko ina saboda a nan ƙaddarar Maira zai fara. Mai sauraro kada fa ku manta, a nan Maira ta yi bacci, shi kuma Bunna ya cika aibi saboda burinsa zai cika. A nan ya kwantar da ita a kan gadonsa, ya rufe ƙofar ɗakin, ya cire mata kaya, afka mata. Can wajen isha Maira ta tashi daga bacci, ta ganta a cikin jini. Ta fara kuka sosai, kukanta ne ya tashi aibi daga bacci. Ya ce, Maira ki yi haƙuri don Allah. Ko jinsa ba ta tsaya ta saurara ba, ta saka kayanta ta tafi gida. Tana shiga gida ta tarar da mamanta a falo, ko gaishe ta ba ta yi ba. Maira, Maira, ko kula ta ba ta yi ba, ta shiga ɗakinta ta kulle ƙofar. Ɗakinta mamanta bi ta, Maira lafiya? Ki buɗe ƙofar. Ko kula ta ba ta yi ba, ta shiga bayi ta yi wanka. Tana wanka ta ji wayan tana ringin. Ta yi sauri ta yi wanka, ta nufi inda wayanta take. Ta ga kiran aibi ne, ta katse wayan. Ta fashe da kuka tana cewa, Aibi ka cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kai azzalumi. Dama rashin lafiyan ƙarya kake mun? Sai ga kira kuma da private number, ta ɗaga ta ji murya sai ce, don Allah kar ki katse, ki saurare ni. Ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba azzalumi mugu. Ya ce, ki yi haƙuri don Allah, wallahi ban san haka kike ba. Ki yi haƙuri wallahi, ina son ki sosai. Ni kuma ba na son ka, na tsane ka. Hakan ya ba wa Aibi haushi, ya kashe wayarsa. Washe gari mamanta ta buga ƙofar ta ji shiru, hankalinta ya mugun tashi. Ta saka a karya ƙofar, ta tarar da Maira a sume. Aka yi sauri aka kai ta asibiti. Bayan likita ya gwaje-gwaje, a nan ya faɗa wa mamanta an mata fyaɗe kuma ta kamu da hawan jini. Maman hankalinta ya ƙara tashi. Bayan wasu awanni likita ya ƙara duba Maira, ya yi jiki ya ɗan yi sauƙi. Zan iya zuwa ganinta? Ba matsala, ki shiga, ta farfaɗo. Maira, me aka yi miki? Wane ya yi miki wannan aika-aikan? Wane shi? Maira, ki faɗa min sunansa. Wane ne? Ki faɗa min kafin ranki ya ɓaci. Mama zan faɗa. Aibi ne. Wane aibi? Ban gane kuma, ki min magana yadda zan fahimta. Aibi ne saurayina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa tsakanina da shi. Haka yake? Munafiki mugun mutum? Ba matsala, na san me zan masa. Sai gashi ta ɗauki waya ta kira DPO. Na'am Hajiya, ina wuni? Ka riƙa gaisuwanka, ina so a kama min wani yaro ne, sunansa Aibi. Zan tura maka full address inda yake. To Hajiya, ina sauraron ki. Ka duba, na tura maka address ɗin. Ka je yanzu ka ɗauko min, ba na son jin labari. Ba matsala insha Allah Hajiya. Hajiya, ki same ni a ofis ɗina, akwai magana da zamu. Ba za mu yin shi a nan ba saboda sirri ne kuma muhimmiyar magana ne. Shi yasa na ce mu je ofis ɗina. To ba matsala doctor, ga nan zuwa. Ok Hajiya. Hajiya, an samu babban matsala fa. Likita, ban gane babban matsala ba, ban fahimce ka ba. Wallahi Hajiya, ban san yadda zan gaya miki ba. Likita, ka yi min magana. Ka sa na fara jin tsoro. Ok Hajiya, abin da ke faruwa shine gaskiya fyaɗen da aka yi wa Maira ya haifar mata da babban matsala. Ina sauraron ka. Matsalar me ya haifar mata? Matsalar da ya haifar mata shine gaskiya Maira ba ta taɓa haihuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kashe ni. Ashe Maira na laɓe tana jin su.